kuma a neme ta a rasa. Sai dai daga bisani mun ji cewa jarumar ta yi aure ne daga ɗaya daga cikin shahararru kuma jigo a masana'antar ta Kannywood. Jarumar ta dawo fim da ƙarfinta fiye da yadda ta shigo a baya, sai dai jama'a da yawa suna yin magana da kuma cece-kuce akan haka. Me naku, me ra'ayinku masu sauraro a dangane da haka? Za mu karɓi saƙonninku ta akwatin kwamen da ke ƙasa.